so da amana shine kai mana zaki Allah masu bidaka amsar mai ilimin soyayya. Wani zubin ma ni sai na ji kamar na daina, sai kuma in ji sai da shi ne zan iya kai sako da so da yake yi yadda muke masu gani sun raina mai masa gama ka daina don kuwa shi na gode. Tallaka ne kai tambaya so kwai sharan mai baiko ya shiga rumfa da buka kwai shi gidan mai kar kuma tsahar da malam kan iya fada tarkotun da ya je kan waɗannan to kuma kaiwa ne So da amana shine kai mana zaki Allah masu bidaka amsar mai ilimin soyayya. ni aniyata akan so har abada ban bar shi ko ya bakantan ruwa dai ne haka na zabe shi